Abin nan ne abin Ya naga muna kamata hanci ne. to a'a ta ina ba ma wani kamata hanci. Wallahi naga muna dan kamata hanci. Hanci a'a ya dai in ga tsayan ƙara gani. Ba ma kama ka ina na fi ka hanci. Waye fi na hanci kai a ina wane mutum dan hancin shi dan gira shi dan gashin bakin shi dan gemun shi. Ana gemu? Mana. Kai an yi akwai gemu. Gemu wannan gemu sai na bi na aske shi cikin wa kana bacci. akwai yaki kenan. Da mu ga yaki babba. Sai na aske gemun nan idan kana bacci. To ai gwara a dawo da mulkin ta ne farko. Okay. To yau ku zan jaraba. Za ka ganin idan ka sai kana bacci. Zan yanke wannan gemu. Wallahi zai dinga tashi da safe ya gaba shi da gemu. Kuma ni ci nan ne yanke. To za ku ki tashi da safe ki ga ba ki da gashi a kan ki tsaf. Na yadda zai fito wani. Ma gemun zai fito. Ni gemu na sati 2 yayi yawa ya fito. Na yadda in ka aske ma ai wani zai fito. Kuma wanda in ya tashi fitowa gashi da yawa yake fitowa.